da suka shigo space din sai suka shigo da mentality kamar na samun kuɗi a banza. So wannan abin gaskiya zan iya cewa yayi wa space din crypto illa sosai da sosai. Assalamu alaikum masu kallon mu. Ni ce taku Farida Usman Tufa. Kuna tare da mu a cikin shirin nan namu mai farin jini wato Insights with Farida wanda kamfanin Boko Fertilizer suka ɗauki nauyin kawo muku. Kamar kullum yau ma muna tare da fitaccen bako. Bakon mu ya kasance matashi sananne a kafafen sadarwa na zamani kuma yayi suna yayi fice a abubuwan da suka shafi harkokin crypto. Na san cewa masu kallo sun matsu su ji shin waye wannan bakon namu. To da wannan nake gabatar muku da injiniya Adam Muhammad Mukhtar. To injiniya barka da zuwa. Muna godiya da wannan lokaci da ka bamu. Masu kallo za su san shin waye injiniya Adam Mukhtar. Okay, da farko sunana Adam Muhammad Mukhtar amma mafiya yawa ana kirana da injiniya. Ɗaya ne daga cikin 'yan fafutuka a kasuwan crypto waɗanda suke harkan abubuwan da suka danganci crypto. Sa'an na haife ni a garin Kano kuma na yi karatu na a jihar Kano. Wannan shi ne a takaice. Ana yawan kiranka da injiniya. Ya aka yi a ina wannan sunan ya samo asali? So, sunan injiniya ya samo asali ne da tun daga makarantar da muka yi a secondary school na technical, government technical college Kano. So a haliya ko a ɗabi'a ga duk waɗanda suke wannan makarantar kusan kamar galibi automatic ana fata ko ana sare su zama engineers ne. Saboda idan ka kalla kamar akwai takwarorin ita wannan makarantar waɗanda suke ƙarƙashin science kamar irin su science da sauransu. So galibi waɗanda suka yi attending na GTC Kano ko kuma makarancin irin waɗannan makarantar na GTCs ana fatar su zama engineers ne galibi. Waɗanda suka yi karatu a irin makarantun da suka danganci science da sauransu ana fatar su karanci abubuwan da suka danganci ɓangaren science ne. So tun a wannan lokacin gaskiya zan iya cewa soyayyar mu karanci engineering ya shiga ranmu wanda duka daga bayan na zo na shiga makarantar Bayero University da ke nan Kano inda nake karantar kuma na karanci electrical engineering. So kusan sunan tun daga nan ya samu asali kuma a ɗabi'ar ɗalibai a tsakaninsu zaka samu suna kiran junansu da engineers. Yanzu in ka je biyu ke galibi duk inda ka samu ɗaliban engineering za ka samu a tsakanin su wani zai ce wani engineer wani zai ce wani engineer. So galibi tun daga nan sunayen yana iya bin su waɗannan ɗaliban. So galibi sunan ya samu asali ne daga nan. Masha Allah. Yaya aka yi ka fara harkokin social media? So kusan za mu iya cewa zamani duk kusan abin da zamani ya zo mana da shi a wannan lokacin kusan kamar ya zamar mana wajibi ne mu amshe shi. So amma zan iya cewa through ita social media na fara crypto. Sanadiyar fara haka kuma shine addiction da na samu da ita social media. So idan ka kalla social media waje ne da kowa yakan iya zuwa yayi abin da ya ga dama ko kuma ya faɗi abin da ya ga dama. So a wancan lokacin muna makaranta idan ga duk wanda yake makaranta kuma ya sani da akwai challenges kamar misali na ɗaukar ɗawainiyar karatunka duk da iyaye suna nasu ƙoƙarin. So amma da akwai waɗansu challenges na wasu abubuwa da dole kai zaka iya ka ɗauka wa kanka. So a wannan lokacin kuma ina zaune ne a hostel. So ka san kana zaune a hostel sai ka yi da gaske za a iya cewa kana da waɗansu side hustles ko kuma waɗansu ayyuka da kake yi waɗanda za su kawo maka kuɗi. So kuma galibi a lokacin muna kusa da wayoyinmu. So sai na fara tunani da nazarin yaya za a yi na ribaci ita wannan wayar da take a hannuna na iya samun wani abu tare da ita. So a wannan lokacin ne crypto ta shigo cikin rayuwata. So wannan shine a takaice daga yadda na fara ita social media da kuma ita kanta crypto. So wai shin ita wannan crypto din menene shi crypto din da kanshi? Asali menene crypto? So crypto tana da faɗi amma a takaice fassarar da zamu iya bada shi zamu iya cewa kamar kasuwanci ne na kuɗaɗen online. Kamar yadda zamani ya zama idan ka kalla da ko a kusa-kusan nan muka kalla da mukan yi amfani da cash ne. Misali kafin lokacin da aka yi su kwandala da sauransu. So in ka kalla abun a kusa-kusa yanzu zamani ya zo an fara koma mobile apps na bankuna. So idan ka kalla waɗannan mobile apps ɗin da ake amfani da su galibi yanzu sun yi dominating na abubuwan. Kamar misali ire-iren mu da muke kasuwancin waya yanzu zai wahala mutumin da zai zo ya siya wayar 200,000 a wajen ka ya ce zai kama kashi. So kun ga an fara komawa me za a cewa virtual an fara komawa online. So kamar yadda kuke ganin waɗannan mobile apps ɗin na bankuna da ake mu'amala da su kamar suna tsari ne na centralization. So kai tsaye ita kuma crypto zamu cewa opposite ne na wannan. An yi kamar wannan tsarin mu'amalar kuɗin ne aka mai da shi a decentralized way ta hanyar da za ku yi mu'amala kuɗi tsakaninka da wasu ba tare da an samu third party a tsakaninku ba. So basically dai a takaice wannan shine crypto. Akwai crypto, akwai forex. Menene bambancin crypto da ta forex? So bambancin da ke tsakanin crypto da forex shine ita forex kasuwanci ne na currencies ɗin ƙasashe.
misali America suna da dala, misali Germany suna da nasu currency din, England suna da nasu currency din, to akan yi trading din currency ne against wani currency din, kamar irin yadda muke da wafa a nan Kano. Ai idan ka je suna kasuwancin kuɗaɗe ne, misali yanzu sai ka je da naira sai kake son su baka dala, so kaga kawai za ku yi exchanging ne. So shi kasuwancin forex kamar an gina shi ne based on tazarar waɗannan kuɗaɗen da yake tsakanin currencies na ƙasashe, shine abin da ake trading. Ita kuma crypto kai tsaye za mu cewa waɗansu kuɗi ne waɗanda ba alakanta su kai tsaye da wata ƙasa ba, so za mu iya cewa kamar coins ne waɗanda aka samar da su a online, kuma makasudin samar da su za mu iya cewa kamar an samar da su ne saboda su solver ko su yi maganin waɗansu matsaloli da ire-iren waɗannan currencies ɗin namu na ƙasashe suka kasa magance su. Misali idan kai yanzu da kake a nan Najeriya kuɗin ka naira ne, wanda yake zaune a America kuɗin sa dala ne, wanda yake zaune a Germany kuɗin sa daban ne, wanda yake zaune a Saudi yana amfani da riyal. So kamar an samar da Bitcoin ne saboda ya yi uniting kuɗaɗen duniya baki ɗaya, ya zama na cewa ni yanzu da nake a Najeriya zan iya accept na Bitcoin a matsayinsa na Bitcoin, wanda yake America zai amshi wannan Bitcoin a matsayinsa na Bitcoin, wanda yake Saudi zai amshi Bitcoin a matsayinsa na Bitcoin. Ba sai yayi wahalan canjin yawa, ba sai yayi wannan canjin ba. So kai tsaye an samar da shi crypto ne saboda ya uniting waɗannan kuɗaɗen ƙasashen baki ɗaya da kuma waɗansu matsalolin da suka shafi decentralization da aka so a cire. Shin wani kuskure ne sababbin masu shiga harkar crypto suka fi yawan yi? So sababbin shiga harkar crypto gaskiya da akwai kusakurai da suke, kuma kuskuren da wannan zai iya bambanta da kuskuren da wani shi ma zai yi. So amma basically za mu iya cewa da akwai waɗanda suna da gaggawa, mutum in ya shigo ƙila da ɗan kuɗi a hannun shi burinsa kawai ya shiga kasuwa ya trading. So gaskiya kasuwan crypto tana da volatility sosai, duk inda aka ci kuma da akwai volatility da akwai risk mai girma. Duk yawan kuɗinka za ka iya rasa shi cikin lokaci kankani, musamman idan baka da ilimin abin da ya shafi trading din da su risk management da sauransu. So ko nawa kake jin kana da ita, in dai zaka shiga baka da ilimin, so zaka yi asarar wannan kuɗin da kake da shi. Sabanin wanda yake da ilimin ya san hanyoyin da zai bi trading dan ya samu riba da kuma hanyoyin da zai bi ya takaita asara idan asarar ta zo. Wanda kuma yayi garaje a matsayinsa na bako ko kuma a matsayinsa na wanda ya shigo ita wannan kasuwar yayi sauri, so zai iya asarar kudaden da bai taba tunanin zai ba. So basically gaskiya galibi sababbin shiga wannan shine kuskuren da suka fi, su shigo ba tare da neman ilimin shi wannan crypto din ba ko kuma sauran financial market da muke da su, sai su ce za su saka kudaden su, sanadiyar saka wannan kudin sai mutum ya zo ya asara har yake ganin ita wannan business din ko kuma abin da muke kamar a matsayin wani scam ko wani abu makamancin wannan, wanda a zahiri ba haka bane ba, shine bai shiga abin ta inda ya kamata ya shiga ba. Gaskiya ne. Me yasa matasa da yawa suke sha'awar forex din nan ko crypto? So abin da zan iya cewa akai shine kusan kamar irin abin da ya faru da mu ne a lokacin da za mu fara. Galibin mu idan kika kalla galibin waɗanda suke a cikin space ɗin majority su matasa ne. So kuma idan kika kalli range na shekarun da matasan suke a yanzu, galibin su wasu suna matakin da suke karatu ne. So kila idan sana'ar ɗinki kake ko kuma kasuwa kake zuwa, misali kamar su Kwari da Sabon Gari da suke a Kano, idan kana karatu a jami'a a matakin da ake kai yanzu, abu ne mai wahala ka iya haɗa shi wannan karatun da waɗancan businesses ɗin. So daga wannan lokacin tunanin ka zai fara kawo maka, galibi yanzu muna zamanin da waya ta riga ta zama addiction ga kowanne ɗaya daga cikinmu, ba ga manya ba ga ƙanana ba. Duk inda ka samu mutum zaka same shi tare da wayansa. So kusan ni ina da fahimtar abin da ya ƙara kawo mutane wannan space ɗin shine saboda su samu wani abin yi a gefe, ta yadda waɗansu distractions ko kuma wani karatu ko wani abu da kake yi ba zai saka ka rasa lokacin da za ka yi kasuwancinka da ka saba yi ba. A gefe guda kuma da akwai waɗanda dalilin zuwansu wannan space ɗin kawai kuɗin da suka ga wasu sun samu a wannan space ɗin ne, ko kuma wane ya cimma nasara, so yana gani shi ma in ya shigo a cikin lokaci kankani shi ma zai iya cimma wannan nasara. Batu da kai akan cewa wasu suna shigowa space ɗin saboda kuɗin da suke ji ana samu, shin gaskiya ne cewa wannan crypto da forex ɗin hanya ce ta samun kuɗi cikin sauri? Gaskiya haka ne. In dai mutum ya tsaya abin da ya kamata, mutum yana iya samun kuɗi cikin lokaci kankani a cikin space ɗin. Dalili kuwa shine, misali idan yau ka shiga crypto ko yau ka shiga forex, daga yau din nan zuwa kamar shekara 2 zuwa 3
muddin zaka tsaya ka yi abin da ya kamata insha Allah zaka iya zama successful. So idan ka kalla waɗannan shekarun misali sai ka alakanta su da wasu abubuwa waɗanda ba crypto din ba, so abu ne mai matukar wahala a ce zaka iya cimma ita wannan nasarar a cikin waɗannan shekarun. So da akwai irin classes ko kuma waɗansu gurare da zaki ga cikin wata ɗaya wata biyu ma ana iya graduate din na ɗalibai wanda idan sun tsaya sun yi abin da ya kamata suka samu experience in cikin wata 6 suna iya su fara samun kuɗi da shi wannan abu. Abin da what matters shine kawai kaman jajircewanka da kuma irin yadda ka mai da hankali a wannan abu. Amma dai gaskiya daga cikin albarkar da Allah yi wa space ɗin, muddin mutum ya tsaya abin da ya kamata cikin shekaru 3 zuwa 4 zuwa 5, in dai ya tsaya ya zama dedicated ya yi abin da ya kamata insha Allah mutum yana iya zama successful. Kuma daga cikin irin kaman abin da na fahimta na kamar sirrin da ya saka ake iya samun na waɗannan kuɗaɗen a space ɗin, yanzu idan ka ɗauka kaman forex trading a rana ana trading volume akalla da yake kusan $1 trillion. So manya-manyan wannan bankuna na duniya ne da kuma gwamnatoci suke shiga waɗannan kasuwanni suke juya kuɗaɗen su. So kin ga zaki cewa ba karaman kasuwa bane, tun da $7 trillion a rana ana iya juya. A cikin crypto ita bata kai girma abin da ake juya ba kamar ita waccan forex da muka yi magana. So akalla crypto din ma zaki samu ana juya billion of dollars a rana. So kin ga kuɗin yana da yawa da kuma idan ka kalla kamar irin mu a nan Najeriya da samun misali yanzu idan ka kalla a wata ko dala 100 kake iya making kuɗi ne mai yawa a yankin da muke rayuwa. So zaki ga cewar babu shakka wanda yake iya making akwai kuɗin da zaka iya making kila su a wajen turawa ba wasu kuɗi bane masu yawa da za a gansu amma mu anan za a iya ganin su da to in dai mutum ya tsaya ya abin da ya kamata cikin lokaci kankani shekaru 2 3 zuwa 4 insha Allah mutum zai iya cimma nasarar da har mutane za su iya ganin wane fa ya samu wasu kuɗaɗe masu yawa. Shi yasa ake wa space ɗin wannan kallon, amma fa duk waɗanda suka cimma wannan nasarorin gaskiya idan kika koma in dai har nasarar ce zaki samu sai da suka yi dedicating suka ware lokacin su suka bada attention ɗinsu suka yi abin da ya kamata a waɗannan shekarun suka cimma, ba kamar yadda wasu suke tunani ba ka shigo space ɗin ka tafi shekara ɗaya baka nan sai ka ji wani ya samu kuɗi ka dawo, so zai wahala ka yi making da irin wannan. Amma muddin ka zama dedicated kana samun experience kana ƙara zurfafa ilimi kana ƙara zurfafa karatu, so insha Allah cikin lokacin kankani zaka iya cimma wannan nasara. Gaskiya ne. Bayan harkar crypto shin wani kasuwanci kake? So bayan harkar crypto ina sai da waya da ɗan sauran abubuwan da ba za a rasa ba, sannan muna ɗinki ma, muna da Strivers Phones a gefe guda, muna da Strivers Clothing. So waɗannan su ne businesses ɗin da muke a gefe. Wato dai sana'a goma maganin mai. So ai sai da rarraba kafa. Gaskiya ne. Ka taɓa tunanin zaka kai wannan matakin da kake kai a yanzu, injiniya? So gaskiya ban taɓa tunani ba. Kawai wani abun in ka tsaya kana nazari ma kawai zaka san ubangiji ne mai ya kawo ka zuwa ga wannan matakin. So gaskiya ban taɓa tunanin za mu iya cimma wannan nasarar cikin lokaci kankani ba. So alhamdulillah. A wanne babban kalubale ka fuskanta a matsayinka na influencer kuma ɗaya daga cikin manya a cikin space in crypto? So daga kalubalen da muka fuskanta a ɗan lokacin da muka fara samun influence na crypto shine kamar mutane waɗanda ba su a cikin space ɗin ba su fahimci abin da muke ba. Wasu suna ganin kamar caca ne haka da sauransu. So daga lokacin da kuma kuka fara samun kuɗi, mutane da ya after money, so za su ce su ma suna da buƙatar su shigo wannan space ɗin. So daga cikin challenge ɗin da muke fuskanta a space ɗin shine da suka shigo space ɗin sai suka shigo da mentality kamar na samun kuɗi a banza. So wannan abin gaskiya zan iya cewa ya yi wa space ɗin crypto illa sosai da sosai. Personally kuma challenge ɗin ko kuma in ce ƙalubalen da ni nake fuskanta personally shine idan ka kawo abu aka samu nasara, so mutane za su yi murna, za su ji daɗi kuma nasarar ta kuce baki ɗaya. Amma daga sanda ka kawo wani abu sai aka samu matsala akan shi, so wannan abin kamar kai tsaye kai za a kalla kai kadai, ba za a kalla abubuwan da suka faru a baya ba ko kuma a ga cewar kuskure kaza ne ko kuma kai a karan kanka inda ka san abu kaza fa zai faru ba za ka sa kanka a cikin wannan abu ba. So gaskiya zan iya cewa personally wannan shine babban challenge, rashin fahimtar mutane akan wani abu da aka samu matsala. Waye ka fi kusanci da shi a harkarka ta crypto? So kusan gaskiya duk waɗanda muke harkokin crypto da su musamman daga influencers ina da kusanci da su sosai, musamman din su dukan su masu gidana ne, wanda zan ce shi aboki ne gare ni, so zan saka Amin Tayyib Sakariya. Masha Allah, to Aminu ka ji aminta ta kai aminta. Wasu lokutan ana cece kuce a kasuwancin ku na cryptocurrency. Yaya kake magance surutai, cin zarafi da maganganu marasa daɗi musamman daga 'yan comment section?
So gaskiya abin ya zo da sauki tun da iya comment ne, so sanda abu kaman wutar abu take ci sosai, in kai post zaka iya rufe comment ɗinka. So daga cikin waɗanda suke comment na zagi idan baka rufe ba, da akwai wanda zaka fuskanci cewar wani fa gaba ɗaya san ka ne baya yi, kuma daga kamar comment ɗin shi zaka fuskanci ba akan abu kaza bane, kila ya jima yana rike da wani abu a ran shi. So ire-iren waɗannan ka yi blocking ɗinsu ka goge comment ɗinsu da shi, gaskiya ni wannan shine matakin da nake ɗauka. So amma in na fuskanci mutum kamar yakan yi abu raha ne ko wani abu makamancin wannan, da akwai abin da ina ɗauke kai, ko kuma ya zamana ba zagi ko cin mutunci a ciki. Akwai wanda zaka gani sun faɗi wani abu ko da baka ji daɗi ba, wannan kana iya barin shi. Amma in ka ga fuskanci wani kawai san ka ne baya yi, to irin wannan gaskiya kawai ina blocking ɗinsu ne in goge comment ɗinsu. Matasa da dama sukan shiga harkokin da suka shafi siyasa, musamman waɗanda suka yi suna a kafafen sadarwa na zamani, sai dai kwata-kwata kamar kai baka da ra'ayin wannan, ko me dalili? So gaskiya ina da wani fahimta, kusan duk abin da nake son shiga ya zama ina da ido a kai. Misali kamar ita crypto da nake fi magana a kanta a shafi na, so ina da ido a kanta ne. So kuma sai kamar business na waya da muke, za ku ga ina yawan magana wani lokacin a kai, so shi ma saboda ina da ido a kai ne. So duk abin da nake da fahimta, hakikanin fahimta akai, zan iya magana akan shi. So fannin abin da ya shafi siyasa, kusan zan iya cewa bani da ido sosai a ciki. Misali in ka cire iya siyasan Kano da ake yi tsakanin 'yan siyasan mu, kusan bani da ido a sauran fannuka, shi yasa ban fiye shigar da siyasa ko kuma bal ko wani abu makamancin wannan shafi na ba. Kamar bal kin ga ai da akwai waɗanda sukan yi magana akan bal a shafukan su, so ban fiye kallon bal ba gaskiya. So shi saka ba na yin magana akai. Amma misali kamar films, wani lokacin in na kalla film ina iya fitowa in yi magana akai, sai ke ga kamar misali mun tattauna da wasu akan comment ko wani abu makamancin wannan, ko ka haɗa film kaza da kaza in ce na fi son kaza, sai ke ga wasu sun zo suna against na wannan, wasu kuma suna goyon baya. So me yasa? Saboda ina da ido akai. So basically dai gaskiya duk abin da bani da ido ko kuma bani da fahimta akan shi, ban fiye son in shigar da kaina wannan bangaren ba. Wannan shine dalili na. Kana da wani hobby ne da kake yi haka, misali irin akwai lokutan hutawanka, wasu kasan za su ce ko they love football, wasu kuma tennis da sauransu, kai kamar me kake da ra'ayi? So gaskiya karatu ne, sai kuma kamar watching films. So wannan su ne insha Allah. Wani buri kuma kake son cimmawa a rayuwarka nan gaba kaɗan? So gaskiya daga cikin burin da nake son cimma shine kafa Strivers, da ta yi ƙarfi sosai. Saboda in na ce Strivers kusan shine kamar tushen kamfanin mu baki ɗaya. A ƙarƙashin shi ina fatar cewa ganin mun gina abubuwa da yawa. Misali a yanzu muna da Arewa Strivers wanda ya fi dangantaka da bangaren abin da ya shafi crypto. A gefe guda muna da Strivers Funds, muna da Strivers Clothing. So a gaba ina fatar ganin cewar mun samar da Strivers Foundation, ƙungiyar da kamar za mu rinka taimakawa mutane mabukata da sauransu. A ƙarƙashin wannan ya zama da cewar daga sauran businesses namu da muke yi, muke sourcing kuɗi, muke zuba ita wannan foundation ɗin, muke waɗannan ayyuka. So a ƙarƙashin Strivers gaskiya tana da faɗi, har makarantu, asibitoci da sauransu duka ina fatar zuwa gaba idan Allah ya bamu dama a ce duka mun samar da waɗannan. A ƙarƙashin wannan kuma Strivers Foundation ɗin bai zama da ta yi ƙarfin da ba iya jihar Kano ba, iya 'yan social media ba, duka duniya ma baki ɗaya, ya zama na ƙarƙashin wannan foundation ɗin muna taimakawa jama'a. Gaskiya ne, to Allah ya cika buri. Amin. Wani shawara zaka ba matasa masu sha'awar irin rayuwarka? So sai dai musu fatan su kasance sama da ni. So kuma ba iya gare mu ba, ga duk waɗanda suke son su cimma nasara a rayuwarsu, dole sai mutum ya saka haƙuri da jajircewa da kuma addu'a. Sa'annan kuma idan iyaye suna raye, a yi ƙoƙarin taimaka musu da yan uwa. Insha Allah duk wanda ya rike waɗannan zai cimma nasara fiye ma da wacce yake ganin ni na cimma a yanzu. To masha Allah, muna godiya da lokacinka, CEO Strivers & Co. Masha Allah. Allah ya taimaka. Amin ya rabbi. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da injiniya Adam Muhammad Mukhtar, matashi wanda ya fice a fagen crypto da kuma kafafen sadarwa na zamani. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Twitter har ma da Instagram. Sannan kar ku manta ku danna mana like, ku sharing, ku kuma yi subscribing a YouTube channel ɗinmu. Mu haɗu da ku a mako mai zuwa insha Allah. Thank you for watching.